Yawwa barka. Na ji daɗin kasancewa na a wannan zaure. Okay to. Wato shugaba akwai abu ne da yake kulle min kai. Ina so in san ma'anar wannan cincin da ake ci ake kiranta cincin a wurin aure cincin, a wurin suna cincin, a wurin biki cincin, kai har a kasuwa ana sayar da cincin. Allah sai. Shugaba na san ka da kalamai a taimaka min domin in san ma'anar wannan. Yawwa to barkanka da zuwa wannan zaure tawa ta zauren shugaba. Yawwa shugaba. Da farko ka san usa? Na san usa Na sukan gamba? Yawwa. Event creator ne ko event center. Yawwa to shikenan tunda ka gane shi idan ka gan shi ka ce masa burcincin. Burcincin. To me ma'anar wannan kuma? Burcincin da yaren waje ne. Ma'ana daga yaren waje aka samu cincin. Okay. Yawwa idan ka ce masa burcincin dai ce maka buri ko sai burmasa burtaliya. Kai. To madalla ina fatan ka gamsu. Inda aka samu cincin kenan. Yawwa. Na gamsu. Kana ce burcincin dai kara maka burko sai burmasa burtaliya. Burcincin usa. Yawwa. Victor Jonathan Magani muna maka murna, muna ce maka barka da aurenka. Happy married life. A sa Yesu a tsakiya a kowace aure za a ji daɗinta. Happy married life. Victor Jonathan Magani. Wato Didon J kenan. Yau ne aka ɗaura aurensa. Haka ne. A nan. One love. Wato Warjawa sun haɗu da mutanen Ribina can yankin Toro. So da mu je reception kenan yanzu haka. Happy married life. Mr. Didon J. Takobin zaki. Madalla. Thank you.